kullum ba shi da abin da yake sai kushe ma yawa shi ba hasada bane kawai yana ganin mai za su faɗa, ba su da kwakwalwa ko tunanin da za su faɗi wani abu a saurare su ko wani abu. So wata rana sai ya taho gurin wannan mai downloading din zai ari kuɗi ya taho a kawai sai shi kuma ya ware waƙa ta ina jin zance sunan waƙar, kafin ya zo gurin kawai sai ya ji ana ka rufa mana asiri Allah mafi karfin ranci, mu tsaya da kafar mu kar mi sata ko ɓaci. Kin gane kafin ya ƙaraso ya riski wannan juyawa kawai janyi tsayawa ya ce to tsaya an zo gabar da waye zan janye makamai na. Wannan mawaƙin kamar ya san me na tawoyi gurin ka yake wannan maganar. So kin gane mutane su yi kokari mawaka kuma kamar yadda ke magana ba jan su ne a jiki ba ma yi ba, manufar ce ba daya ba, inda suka dosa daban inda muka dosa daban, tafiyar mu da tsawo muka gina wata kuma aka kawo har yanzu. So da haka tunanin ba iri ɗaya bane, in suna so sai sun zauna sun gyara tunaninsu sun nemi shawara. Na faɗa an kai gabar da ni a gani na mawaka suna buƙatar duk wanda ya waka yana buƙatar ya nemi wanda ya girme shi ko ya fi shi sani a kanta ya ɗan rera masa ma ga abu da cewa wanda ya riga ka bai ce ya riga ka tashi. A'a tana iya yiwa ma wani ya riga ka amma ka fi shi basira, aina Allah ne, amma dai ana buƙatar a dinga duba waƙoƙin da mawaƙa suke, akwai buƙatar su dinga samun na sama da su wanda suka yarda da tunaninsu su duba musu.